wallahi azimi jama'a, dole ne ku masu addini da kuka yi karatun boko sai kun fito kun tsaya takara, al'amari ya dawo hannunku. A ɗauki hukumar alhazai a ba wanda ya cancanta, a ɗauki hukumar addinin musulunci a ba wanda ya dace, don a yi komai a bisa yadda ya kamata jama'a. Ku dubi yadda al'amarin kiristoci yake. Yaushe kiristoci suka fara zuwa aikin hajji a Najeriya, amma za ga al'amarinsu a tsare. Amma duk shekara sai ka ji a hajjin bana ana kuka da kaza, ana kuka da kaza, ana kuka da kaza, alhazanmu kaza, alhazai kaza, alhazai kaza. Ina fata an gane abinda wannan bayanin yake cewa jama'a. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya yi je aikin hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Umar da Uthman, dukkansu suna fita ne ainihin wato suna yin kasru sallah abin nan Amina. To kamar yadda na ɗauko bayani shine idan aka tafi din nan kamar karfe 9 na safe, haka Jabiru dan Abdullahi ya ce muka fito a lokacin hantsi yayi, kaga karfe 7:30, karfe 8, karfe 9. Ya ce sai muka ainihin ba da baya ga Makka, sai muka ainihin tafi Mina. Idan aka isa Mina jama'a, a wannan rana ta tarwiya ba a yin komai, za ku zauna ne ku huta. Lokacin sallah azhar ya sai ku yi sallah azhar raka'a 2, ba a haɗe ta da la'asar. Sai ku zauna sai lokacin la'asar yayi, sai ku tashi sai ku haɗe ku yi mata raka'a 2, magariba raka'a 3, isha raka'a 2, asuba raka'a 2. Haka kowace sallah za ku yi ta akan lokaci. To sannan idan rana ta fito kuna Mina, ranar 9 ga wata, ita ke kira ranar Arafa, ita ma kar ku sake ku fita sai rana ta fito. Duk oya-oya da za su ce, ku ce duk su gama oya-oyan. Kar ku manta ya ku alhazai, kudinku kuka biya, ba wai kyauta aka baku ba, ba alfarma aka yi muku ba. Kuma wannan mota idan aka kawo ta, in baka shiga ba, idan ka kammala aikin hajjinka, in ka zo Jidda, cikin filin jirgin sama za ka ga 'yan ɗakuna, ka tambaya ina ne inda za ka je a mayan maka da kudinka. Duk wata mota da baka hau ba za a mayan maka da kudinka. Me yasa baka hau ba? An kawo ta a lokacin da lokacin tafiya bai ba, amma sai a koma ana mu'amalanta alhazai kamar kyauta aka basu. Na fata an gane. Shi yasa za mu fara wa alhazai orientation in Allah ya so, da zarar mun kammala gininmu na darul hadith, ba don komai ba a wayan musu da kai a bisa me ya kamata su yi na ibada, waɗannan abubuwa ne haƙoƙinsu waɗanda daga cikin kuɗaɗensu ne. Ina fata an gane. Dole ne alhazanmu su san haka. Amma alhazai suna barin miliyoyin kuɗi 'yan Najeriya jama'a. So da dama sai a kawo mota sai alhazai ba su hau ba, shikenan sai ya dawo, bai hau mota ya je Makka ba, bai hau ya je Madina ba, bai hau ya je Arafa ba, bai hau ya je kaza ba, duk bai hau ba. Idan ya dawo Jidda, da za a mayan mai da kuɗi waɗanda ba za su gaza riyal 300 ba, naira 12,000. To don girman Allah, naira 12,000 ka duro Najeriya da ita, ai kaga alhamdulillah. Za ka kai kwana nawa kana cefa ne irin ka da a bushe ɗin nan, ka gani. To amma sai su bari, kuma waɗannan dubunnan kuɗi ƙarshe za su komawa hukumar alhazai ne ta Saudi Arabia. Don haka in ka je ba wai roƙon arziki za ka yi ba, kawai za ka miƙa musu ne ka ce gashi. To kun ga duk wanda yana daga orientation da ya kamata a yi wa alhazai. A zuwa ce kai alhaji, ka ga yadda fasfon ka yake, ka ga inda ake liƙa maka tikitin mota, duk motar da ka hau za a ɗaya guda ɗaya, duk motar da ka hau za a ɗaya guda ɗaya, duk motar da ka hau za a ɗaya guda ɗaya. To duk motar da baka hau ba za a ɗaye ba. Lokacin da za ka dawo Jidda sai ka ga 1, 2, 3, kowanne sai ka ji an ce 4,000, kaga 12,000. Kaga ko da za a yi kwana 3 a Jidda, kai ka shirya kenan. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. To saboda haka in aka tashi fita daga Arafa, ita ma sai rana ta fito, to wannan lokaci sai a juya kuma sai a tafi Arafa daga Mina. To in aka tafi aka je aka yi hawan Arafa, ita ma Arafa ba a fita sai rana ta faɗi kaf, sai an tabbatar da rana ta faɗi sannan sai a fita. Kuma ba a sallan magariba a Arafa, kamar yadda ba a sallan magariba da isha a kan hanya
Allahumma sai in kaga cewa lokaci zai kure maka, asuba za ta fito, alfijir zai fito baka taho ba, wanda kuma wannan ko a ƙasa za ka taho haka ba za ta yi. Ko a ƙasa za ka taho jama'a, ba za a ce tafiyar ta kai daga karfe 6 na yamma har zuwa karfe 5 na asuba ba, don tafiyar iyakacin tsawon tafa jama'a kamar daga samuru ne kofar A2, daga samuru kofar A2 zuwa kofar doka, titi ne kuma sambal babu mota ko babur na masu tafiya a kafa ne. Kaga ka daga samuru kofar A2 zuwa kofar doka zai dauke ka awa 6? Ba zai dauke ka awa 6 ba. Na fata an gane. Saboda haka sai ka bari har sai ka iso Muzdalifa. Idan ka iso Muzdalifa a lokacin ne sai kai sallar magariba da sallar isha. A lokacin sallar isha shine kamar karfe 10 ko karfe 11. To idan kai wannan sai ka kwanta sai ka huta. Ba a yin nafilfilin dare, ba a yin wasu zikirori, ba a yin wasu, sai ka kwanta ka huta saboda kaga ka wuni zirga-zirga Arafa. To yanzu kuma in gari ya waye ranar sallah kana da abubuwa guda 4 a kanka. Kana da jifan shaidan jamratul kubra, kana da aski, kana da yanka, kana da tawafi na ainihin ziyara, wato tawafi na ifada. To waɗannan abubuwan da kai a wannan wuni na Arafa da abubuwan da za ka yi a wunin gobe na sallah, to su suke buƙatar da kai ka kwanta ka huta, kuma haka annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka gama wannan jifa, ka gama yanka, ka gama aski, kai wannan tawafi, to sai ka sake dawowa Mina. Kun ji dalilin da yasa na tsawaita waɗannan bayanai, don har a dawo ka gane yadda sallolin Mina ɗin suke. Yanzu ka ga can ka ainihin wuni ne kawai gari a Mina ko? To yanzu wannan dawowar da kai wa Mina za ka ainihin zauna wannan yini na sallah kana nan a Mina, sannan bayan sallah da kwana ɗaya kana nan a Mina, sannan bayan sallah da kwana 2 kana nan a Mina. To in ka so za ka iya barin Mina, in kuma ka so za ka iya kaiwa bayan sallah da kwana 3. To kaga duk wannan zaman da za ka yi a Mina ko, to kasur za ka rinka yi wa azahar, la'asar da sallar isha, amma ba za ka rinka haɗa su a lokaci guda ba. Shi ne yasa na tsawaita mana waɗannan bayanai. To sai muka ji a ƙarshen hadisin nan Abdullahi dan Umar ya ce a ƙarshen halifancin Sayyidina Uthman ya koma yana ainihin cika sallah. To wannan wata dambarwa ce kamar yadda na faɗi, insha Allahu ta'ala za mu zo za a same ta, kuma in Allah so za a tattauna a kanta. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة أنبأنا أبو إسحاق قال سمعت حارثة ابن وهب قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم آمن ما كان بمن الركعتين. wani sahabi ne mai suna Harisatu dan Wahab yace salla bina nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi yayi mana sallah, amana ma kana, mafi halin aminci da ya taba kasancewa, ba yaƙi ba fargaba, zaman lafiya fas fiye da duk wani yanayi. Amina raka'ataini, raka'a 2 ya mana. Kaga wannan ya amsa wasu mas'aloli masu ɗimbin yawa. Annabi raka'a 2 yake Amina, sannan kuma ita kasuru ana cikin aminci ma za a iya yi. To kaga yanzu wannan ya fara nuna maka waccan aya da take cewa in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. To kaji ya ce amana ma kana, mafi halin aminci da annabi ya taba kasancewa, amma kuma ya mana kasuru din. Hakikanin al'amari za mu zo mu ji hadisin sahabi ainihin wato Umar, Allah madaukakin sarki ya ainihin wato kara musu yarda, a inda sayyidina Umar wannan matsala ta taba faruwa. Sai ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya rasulallahi, gashi a cikin alkur'ani ga abin da Allah ya ce, ya ce sai in ana jin tsoron kafirai za a yi kasuru. To me yasa ba ma aiki da wannan aya? Me yasa muna kasuru yanzu gashi muna cikin aminci babu tsoro? Sai manzon Allah ya ce wannan sauki ne Allah ya yi mana, kuma Allah yana neman in yi mana sauki da mu karba. To kun ga daga cikin aiki da Allah ya dora wa annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai bayanin alqur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Ku dubi ga abin da kai ka fahimta a ayar ko,
amma ka ji wanda aka saukarwa da alkur'anin ya ce abin da ka faɗi gaskiya ne, amma kuma sauƙi ne ya faru shi yasa ka ba ma aiki da wancan ɗin. Yanzu dole a dawo a bi fassara annabi kenan ko ba dole ba? To kaga in ka bin fassara annabi da da'awar cewa ka riƙe alkur'ani ko ka zama zindiki, ka zama ɓatacce. Shi yasa duk waɗannan da suke cewa wai 'yan ƙalaƙato 'yan ƙur'aniyuna, babu shakka waɗannan mutanen sun fi kowa faɗa da alƙur'ani a duniyar musulunci. Saboda yaushe za ka iya aiki da alƙur'ani ba tare da wanda aka saukarwa alƙur'anin ya bayyana maka ba. Shi ƙur'anin ya ce an saukarwa da annabi alƙur'ani ne don ya bayyana mutane abin da aka saukar musu. Ashe shi kaɗai ne zai iya bayyana mutane. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الواحد عن الأعمش قال حدثنا إبراهيم قال سمعت عبد الرحمن ابن يزيد يقول إبراهيم النخعي ناجى عبد الرحمن بن يزيد ينا أينهن تيوا صلى بنا عثمان بن عفان رضي الله عنه بمنن 4 ركعات. سيدنا عثمان يمن لمن صلى raka'a 4 a mina. Faƙila zalika li abdullahi bin mas'ud radiyallahu anhu, sai aka je aka faɗa wa abdullahi dan mas'ud, ai khalifan musulmi sarkin muminai Uthman raka'a 4 ya salla azhar, raka'a 4 ya salla la'asar, sallar isha. Fastarja'a, sai ibn mas'udin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. ثم قال سيتي صليت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمن الركعتين أما نيدي ركعة بيوني سلرنا دا النبي صلى الله عليه وسلم أمنا. وصليت مع أبي بكر رضي الله عنه بمن ركعتين دا أبو بكر ما ركعة بيوني. وصليت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه بمن الركعتين. حكنا ركعة بيو dinnan dai ita ne da sayyidina Umar amina. Falaita hazzi min 4 raka'atin raka'atani mutaqabbalatani, yace wallahi na fi son Allah ya bani rabon ya karbi raka'a 2 da ya karban min raka'a 4 din. Allah ya sa kun gane, Allah ya bani rabo a karbi raka'a 2, na fi son a karbi raka'a 2 da a karbi 4. Kaga 4 da ya karin yawa ne ko, amma haka ce a karbi 4 ko a karbi 2, sai in ce gwamma a karbi 2 don su ne irin na annabi. Shine ce falaita hazzi min 4 raka'atin, ina ma da a ce ba zan samu rabon wato a karba min raka'o'i guda 4 din, raka'atani mutaqabbalatani, raka'o'i 2 karbabbu sun fi a rabauce ni da karbabbun raka'o'i guda 4. Jama'a kun fahimci maganar da kyau? Allah maraukakin sarki ya taimaka. To wannan tattaunawa ce aka ainihin rinka yi, wadda doguwar tattaunawa ce. Za mu zo za mu samu ainihin waɗannan bayanai insha Allahu ta'ala. Wannan yake nuna duk inda aka ce kai shugaba ne na al'umma, to al'amarin da ka gamsu da shi za ka yi. Kuma wannan ba zai hana a samu wani malami shi kuma ya ce san bai gamsu da wannan abun ba za a ce dole ne maka biyayya dan kai. Yanzu wannan khilafa ce, imara ce islamiyya. Ina son ku gane, dan mutane suna ɗibo matsalolin shugabancin kungiya ko na ɗariƙa ko na local government ko abin da ya shafi masallaci, a ce dan me zaka saba wa shugaba. A'a, sai in baka da nassi. Yanzu ibn mas'udin yana da nassi ga yadda annabi yayi raka'a 2. To Usman ya zo ya yi raka'a 4, da aka faɗa mai ma sai da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matsala ta faru, domin mu dai raka'a 2 muka yi da annabi, raka'a 2 da abubakar, raka'a 2 da umar. Waɗannan raka'o'i 4 ko da za a karɓar mini su, ni na fi son a karɓi raka'a 2 ta fi mini fari. Jama'a kun fahimci wannan? Tare da cewa khalifan musulmi ne fa, in ka ji ana cewa shugaba in yi magana kar malamin da ya saba mishi, sai fa maganar da ya zama ya yi ta ne yana da nassi, shi kuma malamin da yake son ya saba bai da nassi, ko kuma shugaba ya yi maganar da yake ita maganar da ya yi, ku kiyaye, ba yi da nassi.
shi kuma malamin yana da nassi kamar irin wannan, to a irin wannan halin abin da yake daidai kenan. Ina fata an gane. Don haka hakikanin al'amari jama'a, idan yau a ce kungiyar izala ne ko ansaru sunna ko ansaru dini ko kungiyar wace ce sai ta fitar da karar kaza, kai kuma a matsayinka na malamin kungiya kana da nassi, to ba ta waye za ka je ka tara jama'a ka raba kungiya ba, sai ka je ka sami shugabannin kungiya sai ka gaya musu to ga wasu bayanai da muke da su kaza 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 waɗanda nassoshi ne na hadisai, yo amma yaya kuma naku ina bayanin cikin ladabi da bayani, ba wai ka bayyana kullum a kai ne protestant ba, kai ne dan tawaye, a'a sai ka kawo musu duk bayanin da za su yi maka, in sun kawo dalilai ka gwada ka gamsu sai ka bari, idan baka gamsu ba sai ka tsaya akan fatawarka. Tsayawa akan fatawarka kuma ba wai daga ran nan an raba kungiyar ba, ya kamata mutane su gane wannan, cewar ka tsaya a wannan fatawar ba wai shikenan sai samarin hanwa su gayyato ka shikenan kai ma ka kafa reshen kungiya za ka yi wa'azi kai ne yanzu mai kaza kungiya, samarin ainihin cikaji su gayyato ka, samarin tukur-tukur a'a sai ka tsaya ka ga wannan abin da aka samu sabani wata kadiyya ce wadda bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saba, ba fada ba ne ya faru, su sun ce ga abin da suka tabbatar ga fatawarsu da sunan kungiya, haka Usmanu fa yana cewa fatawar shi kenan a khalifancin shi, to amma ibn mas'udin kuma bai amince ba, ibn mas'udin ba yawo ya yi fa kuma ya rinka raba kai ba, hasali kun san me ya faru, za mu zo mu ji in sayyidina Usman ya miƙe zai limanci, in ibn mas'udin yana nan sai ya je sai ya bi, kuma Usman ya raka a hudu, ibn mas'udin kuma ya bi shi raka a hudu, to amma da yake akwai yan tsegumi sai a zo a same shi, ala gafata malam kai ka ce bid'a ne yin hudu din, kai ka ce gwamma Allah ya karbi biyu ma da hudun, ya kuma kake yi, sai ya ce al-khilafu sharrun kulluhu, sabani sharri ne gaba ɗayan shi. So da haka ya kamata a gane, shi yasa tsawon shekarun nan muka yi ta faɗi da mu da makamantanmu cewa duk saɓanin da ake da'awar ya haifar da rabuwar ƙungiyar izala kuskure ne, ba a samu matsala ko ƙwaya ɗaya a izala wadda ta halatta musu su rabu ba, saboda duk hayaniyar mecece kuɗi ce, kuɗi ce. Ba wani malamin izala shekara 30 ko 40 ko 20 ko 10 da ya dawo ya ce da sunan izalar shi kuma guru da laya rubutun sha durkuso sunna ne, yana da dalilai, an samu? a samu ba. Matsalar kuɗi ce, kuma makirai ne da suka ga an rugurguza su suka koma suka yi makirci. Na daɗe ina faɗin ƙadiyyar nan, sai ran da ta kama zan fasa ta in zo da kaset in zo da document. Taro suka yi a nan arewacin Najeriya, 'yan boko ne, sarakunan gargajiya ne, 'yan siyasa ne, makirai ne, suka ce waɗannan matasa gumi ya ɗaure musu gindi, sun ci mutuncinmu, sun ci mutuncin iyayenmu, sun ci mutuncin malamanmu. Shi spokesperson ɗin mai maganar sai ya ce wallahi ba zan mutu ba sai na raba kansu, kuma wallahi fajirin bai mutu ba sai da ya raba kan, kuma ya raba kan ne ta hanyar ya kawo ya ba wannan, ya kawo ya ba wannan. Yau wasu suka zo abin da suke gaya mini kenan daga jihar su suma, gwamnan su in ya dankara malamai kuɗi sai ya fito waje yana dariya ya ce shiga ka gansu ga suna ta faɗa, ce an ba su kuɗi. Malamai sai kun lura, yanzu an zo wannan makon an yi taro da ku 10,000 30,000, Allah ya tsine 10,000 albarka da 30,000 akan mutuncin malami a bashi 10,000 shikenan an yayyafa wa rushin shi wuta. 30,000 mecece 10,000 mecece 30,000? ko jancen kake da shi in ka je wurin kanuka zai ci 10,000. jancen kana da shi tsoho ka gwada ka gani, ka je da 10,000 ka gani, sai sun biyo ka bashi, kuma ba inda za a ga 10,000 ta bata. Malamai abin da muka so da ku daure ku cije, nan da mako 2 za mu zo mu wa'azozi wanda nan ne za mu faɗi ina ne alƙibla, bayan kowa ya gaji ya gama hayaniya ya koma kamar karan farauta, lokacin sai mu ce wa jama'a to ga inda za ku yi. Amma duk an bi an siya ku 10,000 30,000, kai an kawo maka bulo guda 8 kana gina gidanka wai katanga.
ka sa tsohon zanin mataka ka kare mana ya fi maka mutunci. Ku haƙura, wannan talaucin da kuka gani shine suka haƙura da shi har suka gada mana da addinin haka. Ba wai zama suka yi suna karɓe suna zuba aljihu, ana ba su motoci, ana ba su suna karɓe, kuma su iya rubuta waɗannan abubuwan ƙarya ne. Allahi ba zai yiwu ba. Sai da suka sha ɗauri, suka sha duka, suka sha makirci iri-iri. Amma jama'a jiya iwar haka fa ana can an tara manya-manyan malaman jihar. Yanzu haka motoci suna nan jama'a suna bi wuri-wuri, ana ta bin sarakuna ana ta kai musu. Dab da shigowa ta nan dinnan motar su hata shiga Potosco. Duk muna bin duk inda suke moving jama'a. Ko every minute and hour ina suka yi suna zuwa suna ta rarraba kuɗi. Don me za a raba kuɗi? Duk a gama raba kuɗin mu ga malamin da zai fito ya aikin kuɗi. Ai matsalar kenan. Mu ga malamin da zai fito ya aikin kuɗi, mu ga sarkin da zai fito ya aikin kuɗin. Mu in muka zo ba ma za mu ce ba, a'a mu waɗanda ake so masu gaskiyar da za ma mu faɗi account number mu ce ga account number da za ku je ku sa kuɗi ku taimaka musu, su ba su ma da kuɗi. Ba su ma da kuɗi. Za a kawo account number din in Allah su. In kana so ka taimaka bayan Allah waɗanda za su rike maka ƙasa su gyara wuta har ka mutu, insha Allah ta'ala za a yi maka alƙawarin ba za ta ɗauke ba. Ruwan famfo, security, magani a asibiti, makaranta, duk waɗannan makarantu da muke buɗewa muna cewa private school, sai mun zo muna cewa a zo a kawo naira 500, ba wanda zai kawo saboda makarantar gwamnati ta gyaru. Akwai kuɗin har sun yi yawa, an rasa me za a yi da su. Tsabar mugunta ce da mugun hali da rashin imani yasa ake azabtar da mu, a dake ka a hana ka kuka, a murɗe maka ƙuri'a kuma a hau a zalunce ka. In aka murɗe maka, dan aka hau ma sai a ɗan sarara maka, amma a murɗe maka sai a ce a karya wuyanka yadda ba za ka sake ɗaga ba ma. Wani irin zalunci ne. Shi yasa talakawa ku za ku fito da kanku, mu kawai town criers ne, masu shela ne, za mu gaya muku ne ga idda za a yi, ga yadda za a yi. Saboda kuma talakan Najeriya makaho ne, in baka bugai ba bai san na kusa da shi na abin nan ba, sai je taɓarna. Wani za a zo wai ka duba lalata, wai yanzu wai mutanen muciya da cikaji, wai malaman islamiyya wai ake bi ana saiwa ahalari. Nawa ne ahalari yake? Ahalari ya kai naira 200 ne? Naira 30. Malaman islamiyya a muciya da cikaji da dogon bauchi da marmara, wai ana bin su, wai a lokacin nan ne wai yanzu ake ba su lambar waya, wai gashi inda wata matsala ku bugo. Me yasa ba a ba ku lambar waya shekara 3 da ta wuce ba? Sai yanzu ne ake ba ku lambar waya, bayan lokaci kuma za a zo a kashe wannan layin. Shikenan ku an maida ku ba ku da alƙibla. Shi yasa dole ne a zo a samar da wani hamshakin wa'azi a nan wurin, a samar da wani hamshakin wa'azi a nadi salafiya a muciya ya wakilci Sabon Gari, a faɗa wa mutane ina ce alƙiblarsu. Amma wallahi tallahi malamai ba su taɓa skandal a Najeriya irin wannan lokacin ba. Sarakunan gargajiya ba su taɓa ba, su ko 'yan siyasa fa haddith bila haraj, kai ta ba da labari, dama su cikin skandal suke. Jiya nan jama'a nan hanyar Kaduna ne fa aka je aka tara manya-manyan malamai da sarakuna fa aka rarraba musu. To amma duk muna sane, duk muna da record, duk muna da document, duk muna da abubuwan da aka yi da hoton kowa da kowa, amma matsalar ita ce muna jiran ka fito ka yi aikin kudin da ka karba a matsayinka na sarki ko a matsayinka na dagaci ko hakimi ko a matsayinka na malami ko limami ko shugaban kungiya ko shugaban ɗariƙa kaza. Ka fito ka yi aikin kudin, dan ba an baka bane kawai dan an san kai ne wane, sai dan ana sa rai zaka fito kai magana. Amma ya zama malamai ba ku da alƙibla, kuma ya zama
ibn al-mubarak ya yi magana yau shekara 1200 na cewa wahal asfada dina illal muluku wa ulama usu'in wa rufanuha, yace suwa suka bata addinin nan ne, miyagun sarakuna, miyagun malamai, masu bautar Allah da jahilci, duk su suka rikita addinin nan ya zama har yanzu wannan siffar tana nan. Dan fodiyo ya yi littafi yana ainihin bayyana irin keta da sharrin da malamai in suka lalace al'amari zai faru, kuma a ce har yanzu al'amarin haka ake jama'a. Waɗannan malaman, waɗannan sarakunan su ne aka yi abin da aka yi yau shekara nawa, 2003 aka ba su kuɗi suka yi abin da suka yi. Wani hamshakin sarki mai daraja a nan arewa, shata diya yabe shi da karamci da abubuwa, dab da zai rasu sai zube, aka je aka ɗauki kuɗi aka ba shi. Yana da babban ɗan shi wanda ya gama shirya shi ya zo ya gaje shi in ya mutu. Ana cin mulki sai aka ce abu na farko tukuna an kori ɗan shi daga soja, shine sakamakon abin da za a yi mishi, an kori ɗan shi daga soja. Shi kafiri ai ba shege bane, in dai ka kyautata mishi shi ko sai ya ci ubanka. Kafiri ba shege bane, ka san shege shine yake felin, kafiri baya felin. Duk abin da muke faɗi kafirai za su yi, idan suka yi nasara kada Allah ya basu, sai kun ga cewa ba za mu ji kunya ba, sai an ce dama su wane sun faɗa. Saboda haka lokacin haka aka yi ta gyara su, aka yi ta cewa kaza, aka sauke wannan sarki da aka kore shi daga soja. Ya zo ya samu uban ya ce baba an kore ni daga soja, in ba a mai da ni ba zan mutu. Haka ya ce uban, shi kuma uban bai san dan ya mutu, so yake sai ya gaje shi dan ya shirya shi ya gyara shi. Ya tashi ya tafi nan, ya tashi ya buga nan, can sai wani tsohon soja ya ce mishi dun Najeriyan nan wane ne kadai zai iya wa wannan shugaban da ya cire ɗanka, shine kawai zai iya mai da shi, shine zai iya mai magana ya mai da shi. Siko ya tashi ya ga ya isa wurin wanan, ya tafi ya je ce to ga kaninka can a mota yanzu na muna kofar gida, ya ce in ba a mai da shi ba zai mutu, ka taimake ni. Sai tashi tsaf sai shiga cikin ɗaki. Buhari ne sai fito da takaddar, yana fito da takaddar sai ce baba ka ga kati ko lambar bankin da aka zuba maka miliyan 50 akan za a murɗe wa ɗanka ɗin, in an murɗe za ka yi shiru. Yanzu baba da baka karɓi wannan kuɗi ba, kun tsaya mini na samu haƙƙi, duk abin da yaron nan yi ba zan saka shi a ɗaka mai duka ba tunda ni ma tsohon soja ne. Ya ce to sam in ba aljanna Allah ya ba wane a hannun shi ba, ya ce ba zai ba shi ba dan ina kafiri, yana kafiri ina musulmi, Allah ba zai ba shi aljanna ya ce in je wurin shi nema ba. Ya ce ba shi da abin da zan nema wurin shi. Wannan sarki ya tashi yana tafiya, kwana biyu sai ɗan ya mutu kuwa. Da ɗan ya mutu shi ma ya haɗi zuciya ya mutu, an yi ragas. Ina kuɗin da aka karɓa an ci su? Sau da haka malamai ku ji tsoron Allah. Ƙasar ta riga ta lalace, ku kaɗai ne kawai ake sa rai za ku iya magana a madadin mutane, domin background ɗinku babu corruption, amma in kuka zama kuma kun zama corrupt personality, to duk duniya saura girgiza ƙasa da tashin kiyama kenan ake jira. Dan siyasa dan ya lalace, sarkin gargajiya dan ya lalace, dama a lalacen ake fata ake a gyaru. Amma malamai ku ne kuke haska wa mutane, ku ne ida'atu dujunna, ku ne kuke haskakawa. To in kuka yi dim, ina danja za ta? Saboda haka malamai ku ji tsoron Allah. Shi yasa jama'a kowa ya shirya Zariyar na wallahi za mu kira gaggariman wa'azozi nan da 'yan makonni insha Allahu ta'ala. Kada kuma wani dan siyasa ya ziyarce ni, na ce bana ba wani dan siyasa da zai ziyarce mu. Ba duk dan siyasa in ma zai karfin hali ya zo ana wurin karatun Bukharin nan. Ya zo a datse shi, a yi mishi tambaya, a yi kaza, sannan ya san cewa wannan lokacin ba kyauta ba ne, ba sadaka ba ne, an yi privatizing nashi.
yawa ba zuwa zai muna karatun hadisi mu tsaye da karatun hadisi mu gabatar da shi ba, a'a sai ya sai wannan lokacin sannan za a marhabance shi, in ba haka ba bai nuna rasidin shi ba kada ya shigo mana. A bar mu masu zaman kanmu ne, don ba wata gwamnati da aka kafa har yanzu wadda take da nauyin ita ta gina mana masallacin nan ko makarantunmu ko ta ba mu fili ko ta ba mu littafi ko ta biya mana school fees ko ta mana kaza ko ta mana kaza. Babu wannan duk duniya har lahira, in akwai, in ka cire gwamnatin Allah babu. Ina faɗin wannan magana, kasar na ɗauka gashi nan, ka je duk inda za ka kai shi har lahira ka kai kasar ɗin, ba na shakka. Saboda haka ba wani wanda yake da ikon ya zo nan dan shi ne wane, wallahi duk duniya babu. Muna da tama alƙibla, a bari mu faɗa wa jama'ar mu ce ga inda muka dosa. Kowa yana da yanci. Yan ɗariƙa yanzu sun faɗi alƙiblarsu, yan shi'a sun faɗi tasu, haka ne ko ba haka ba? To sauran kuma masu magun-magun a ƙarƙashin ƙasa ya rage mana dakan ɗaka shi ka ɗaka tan kaɗan bakin gado. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.